I know that you love me and that you could get jealous at any time, especially when I'm hanging with them fellas. But I told you that I'll always hold you. You were not like this before. Just bring back the. Assalamu alaikum mutan garin Kano da kewaye. Ga kyakkyawar dama ta samu wurin ganin cewa kun zo kun gwangwaje kawunan ku da lassa na zamani na gani na faɗa na ke cire ni. Wato dan Jafar Global Service nan ne kadai za ku gwangwaje kawunan ku da lassa na zamani na gani na faɗa na ke cire ni. A wannan katafaren shago ne kadai zaka samu ya duka. Da shedo dikala iri da iri a wannan kamfanin namu. Ana masu sayan daidai na masu ari kuma ku zo domin ka ku bari a baku labari. Ofishinmu na nan kantin koli a da ku zo za ku gan mu. Muna sai da reshi kala iri da iri. Ana masu bukatan shedodi. Wallahi kada ku bari a baku labari kuma ku zo domin ku sami ribo ku nima don gwari na sami ribo na. Wannan katafaren kanti yana nan gidan Kasim Warure saman Bene opposite Cinema Plaza. Ku hanzarta domin ku samu rabon. Sunana Alhaji Ibrahim Dan Jafar mai kamfanin Dan Jafar Global Service. Jama'a mun karya farashin mu sakamakon watan Ramadana. Wata mai rahama watan Ramadana, jama'a ku hanzarta ku taho da gudu ku taho ku sami kaya mai sauki ga quality ga sauki ga rangwame da kamfanin Dan Jafar Global Service. Of your lies, now it's time for you to leave. Na buɗe bakin musu ta ce ishiru dan kusu dama na daɗe ina tara ka kaman. Ina godiya an mun na sai kai aka fara an mun sauƙin da rangwame da nisa. Na sai kaya a kamfanin Dan Jafar Global Services na samu sauƙi rangwame da kusa kamar yadda aka faɗi na watan Ramadana.